tsarki yana da muhimmanci a ibada. Duk wanda baya tsayawa yayi tsarki yanda ya kamata, wallahi mutane da yawa suna yin sallah amma a banza, ba amma karɓa alolansu ba balle sallar su, saboda sun riga sun bar hanya tun a tsarki, sun riga sun bar hanya. Mutum ne zai zo ya shiga bayan gida, zai je ya tsarki, ya je ya fitsari, ya zuba ruwa a mafitsaran shi, ya yi tsarki, ya tashi yana sa wando yana ji fitsari yana dawowa jikin shi, wai kuma ya je ya alola. To wani alolan kake yi? Ai ba amfani ma alolan, gwara kaka yi, saboda ba a ma karɓa alolan ba balle a zo maganan sallah. Saboda haka idan baka kiyaye fitsari, ɗan uwa mai kiyaye fitsari musamman maza, mutum zai je, wani kuma zai iya kare kanshi idan ya fitsarin zai tabbata fitsarin ya gama fita gaba daya. Amma wani matsalan shi shine shi lokacin da zai fitsarin baya lura da inda zai fitsarin. Wani zai zo kawai ya ciro mafitsarin shi a tsaye yana ta fitsari, fitsarin yana dawowa jikin kayan shi, yana dawowa jikin shi. To an yanzu jikinka najasa ne, ba magana ma a karɓa alolanka. To saboda haka yake da kyau ka kiyaye inda za ka yi fitsari, kar ka yadda ka yi fitsari a inda fitsari zai rinka dawo ma jikinka. Sannan kuma ka kiyaye tsarki, idan ka yi fitsari ka tabbata cewa fitsarin nan ya gama fita a jikinka gaba ɗaya kafin ka tashi, saboda idan bai gama fita ba ka tashi zai dawo. Shi yasa zamu koyar da ladabin yanda ake duk abin da muke zamu yi, ina son mu rinka yin shi a aikace ne saboda mutane su gani. Hatta yanda ake yin tsarki, yanda malamai suka bada shawaran hanyoyin da zaka bi, wanda ba dole bane, amma idan ka bi wannan hanyoyin sai kaga zai wahala ka yi fitsari ka tashi ya dawo ma. Wani zai ce ai ba laifin shi bane, a laifin ka ne, baka tsaya kai da kyau bane. Saboda haka mu kiyaye fitsari. A wannan gaba zan jawo mana hankali da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga makabarta shi da sahabban shi. Suna tafiya a makabartar nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa tsakanin kabari guda biyu, kabarbura guda biyu. Manzon Allah yana tsakiya sai tsaya. Sai aka ga yayi shuru na tsawon lokaci. Idan shi yayi ja kaman zai zubar da hawaye. Sai manzon Allah a gefen shi akwai bishiyar dabino, sai ya sa hannu ya tsinka ganyen bishiyar dabinon nan. Da ya tsinka ganyen bishiyar dabinon nan sai ya raba ganyen bishiyar dabinon nan gida biyu, sai ya sa rabi akan kabari ɗaya, ya sa rabi akan kabari ɗaya. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, me yasa kai haka? Sai manzon Allah ya ce innahuma la yu'azzabani, yace lallai waɗannan kabarin guda biyu yanzu nake tsaya nan gurin, ana musu azaba mai tsanani, ina jin kukan su, ana musu azaba mai tsanani a cikin kabarin su. Sai manzon Allah ya ce amma wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba fa ana musu azaba akan wani babban laifi bane, a gurin mutane kuma laifi ne. In ka samu duk mutane goma za ka samu 9 suna yi, ko 8 suna yi, ko 7 suna yi. Sai ce amma ahaduhuma, yace na farkon su fa kana la yastatiru min al-bawli, yace baya kare kanshi lokacin da yake fitsari. Malamai lokacin da suke fassara wannan, sai wasu daga cikin su suka ce yana nufin ne cewa lokacin da zai yi fitsarin yana yin fitsari mutane suna kallon al'auran shi. Wasu kuma sai suka ce a ba haka ake nufi ba, sai suka ce abin da ake nufi shine lokacin da yake fitsarin yana dawowa jikin shi, ko kuma in ya gama fitsarin yana tashi fitsarin ya dawo jikin shi. Sai suka ce wannan su ne za a musu azaba.